Sunana Malam Habibu Akcel. Wallahi milkin Bazum na kwana 100 sai mu ci alhamdulillah. Mu dai muna fata Allah ya sa ya ci gaba. Wallahi abubuwan da yake dai mu yanzu ko mu dai da amma daji dai. Daji yanzu hankali ma ya kwanta. Babu komi wallahi mu alhamdulillah. Wallahi ni Bazum malami bare faɗa ma gaskiya. Bazum ba zabe ba amma wallahi ni yanzu da nika son Bazum. Fiye da wani ka tsammani. Wallahi naji ciwon ba zabe amma kuma alhamdulillah ina fata Allah ya sa kowa ya shiga ga ya zabe. Lalle kaga yayi haduwa da kungiyoyin hula da kungiyoyin kwadago daban-daban da kungiyoyin malaman makaranta kuma kaga kamar yadda yace makarantu insha Allah ga ya dauki alkawali kuma mun ga alamun akwai kamshin haka nan da yace zai mai da karatu wurin shi inda za a samu wato kwararren karatu zuwa ga iyanmu. Wallahi cikin kwanakin da yayi dai babu abun da zai mu cewa sai dai mu ci alhamdulillah mun gode dan mun ga canji da dama kuma yayi ma mutane ba zata tunda yana nan ga yin abubuwa da dama wanda ba a yi tsammanin zai yi shi ba kuma ba ya kare ba yanzu ne ma yake yanzu ya fara musamman yanzu ko a hanya kake huca yana huca ne kana huca paske ba a tsaye da kowa kuma hallau yanzu ni babu abin da ma ya ƙara birgen da kyau sai da president ya je haddi fa yayi 3 jours dan ni a tashi na har zuwa wanga lokacin da yake ban taba ganin president inda ya tashi takin a cikin wanga lokacin da muke da babu kwanciyar hankali a difa ya je yayi 3 jours dan tun daga nan ya kamata mu ci alhamdulillah. Wannan mulki na Bazum cikin kwana 100 mun fara ganin alama kaman gari ya fara saki ana dan samu Allah taimaka mishi Allah ba shi ƙarfin riƙiya kurin fatan da muke mishi kenan abin da ya ja ra'ayin mu muna ganin kamar akwai sauki a ikon da suka yi na da. Abin da zan ce bisa kan kwana 100 na shugaban ƙasa Muhammad Bazum shine mun ga sauyi da dama abin da ba a saba yi ba ƙasa wanda muke gani ƙasashen waje yanzu an fara yin shi nan ga. Na farko dai kun gani in za ya huta wani wuri ko zai ta yi kasashe waje ba a tare mutane a hana musu muradinsu. Na biyu kuma matsaloli in sun ka faru cikin al'umma shi da kanshi yake takawa ya tahi idan ya sadu da al'umma shi ya gyara matsalolin ko kuma ya ji kukan al'umma shi. Na uku mutanen da ya zaba waɗanda za su aiki tare da shi mutane ne waɗanda bai yi ba don a ce sun kama mishi ne yayi nema a'a yayi ne ya ɗauki waɗanda ya san lalle za su iya aiki bisa kan wannan wuri in ya sa su.